Hafiz TV, unique every day. Kaman za su sace zaman lafiya mu, za su bari mu samu zaman lafiya, su yi abinda za su yi duka, su tayar da butun kudin mu da economy mu. Kowa na tuna maganganun suka yi, suka ce Ghana yayyan mabododo, Ghana yayyan mai yati sikaso aso akomu da yayi. Akuna tuna da wannan, amma lokacin da sun ce akom da yannan wani wana jin wannan dokunu guda 1 cedi. Idan ka ci dokunu guda baka koshi ba, ka ci biyu ka kara, ka biya 3 cedis kede. Amma yau dokunu nawa ne? 5 cedis. Yanzu ana yi na 7 cedis ba. Amma mu ce ka ci 5 cedi baka koshi ba, ka kara biyu, nawa kenan ba 15 cedis ba. In ka kara TV wanda bai da sada 20 cedis. Don shi ka kara TV da dokuno, shi ke da ina taso kamar 35-40 cedis. Don shi an lura mu kenan. A lokacin da sun ce ya ci sikaso a kwamdiyan, an ce ni da Mels mun zo, kun tuna maganar da ya yi wai da ku fona nan wai once day $1 ba ka yafi da ba. Sai ya ce ni da Mels mun zo, mun bari cedi ya hau 2 cedis $1. Don shi wanda shi ne ya soka ita yi tunanin shi. Amma mutum da ya ce ya kama $, ba kowa ya kama biyan shefari ba, shi da kai shi wai ya zo ya bila wurin $, ya kama shi wai ya ta ya sa $, cikin sarka, wai shafin ya doci ya ba IGP. Wannan lokacin da yana maganan nan shi $, ya zama cedis, 4 cedis to $1. Ban sani abin da ya sa ba, $, ya fita cikin sarka, $, ya break jail. Yanzu in za ka sai $1, za ka ture ka kawo kaya $, guda 17 cedis. Don Allah su yi failing, su zo su fasa kayan su. Idan ka yi niyanka kamar za ka maka, muduka mun sani Quran na nuna abubuwa 5 guda ya zama da fito haji. Don shi ka yi niyanka kamar za ka maka, ka je ka yi sallah. Lokacin NDC muna karban 11,900 cedis. 11,900 cedis. Bai ke 12,000 ba. Yau idan ka yi niyanka kamar za ka maka ka je ka yi sallah, kana biya 75,000 cedis. 75,000 cedis. Inda lokacin NDC ne, ka je da babanka da ammanka da diyanka da matanka da rafaninka idan ka duba fatin biyu
wanda ke so musulmi ya fi shine NDC. Mun je mun yi wani research, idan ka duba wanda ya tina Islamic schools ya fi kowa shine NDC. Yanda Malam Sofo ya faɗi, muna neman ilimi saboda education shi ya bari a cikin communities mu muna cikin talauci. Don shi ya kama da yaran mu duka su je school su samu ilimi. Idan ka duba Islamic schools kuma, NDC tina Islamic schools 169 a lokacin NDC. Lokacin da na zama vice president, Professor Mills Ali Jikansi, muka samu scholarship wai a cire yaranmu su je Cuba su je su koyo aikin likita. Wai yara 200, mu kawo yara 200. A cikin 200 na ce ma Professor Mills, ya yi kamata mu samu yaran Zongo mu kara su cikin su je su koyo aikin likita. Don shi out of 267 sun fito Zongo musulmi ne. Yau ni da kuma magana yaran na sun qualify sun zo suna aikin doctor a cikin hospital su mu. Idan ka duba da in mun kare sallah, in mun kwance azumi, za mu yi sallah ana bar muna zuwa aiki. Idan za mu ci idul ada ana bar muna zuwa aiki. President Rollins ne ya zo ya ce babu wanga cutar ne. Idan Christians na cin nasu ana ba su holiday. Don shi ma zai ba mu holiday. Shi ya ba mu holiday biyu, guda na idul fitr, guda na idul ada. Amma idan ka duba watan azumi, in za kwance azumi ana duban wata ne. Akwai lokacin da waɗansu sun gani wata su kwance sai su yi sallah, sai waɗansu ba su gani wata don su kwance sai su yi azumi kuma one more day kamun tukuna su yi sallah. Don shi abin da wannan yana kawo damuwa. Akwai waɗanda su yi sallah su samu holiday guda, da waɗanda sun yi sallah ba holiday sai dai su yi aiki. Don shi abinda NDC mun rubuta cikin manifesto mu, mun ce idan NDC ya zo, na sani kuwa insha Allah NDC za ta dawo. Idan NDC ya komo, idil fitr holiday da muke samu, za mu yi shi kwana biyu ne. Kwana biyu za mu samu holiday. Don shi idan waɗansu sun yi sallah yau sun samu holiday, waɗansu sun yi sallah gobe su ba sun samu holiday. Don Allah mun sani yan jiwa su da babutun development suke nema ba sun zo suna ajiye kudi ne, ba ruwansu da development. Ga NDC na nan gotan da ke nan gabuban gotan da ke nan ko mu muka fara aikin shi, ba mu kare aikin sai mun soka cikin mulki. 8 years ke ga MPP sun zo, aikin ya saura.
hal yau ba yi aikin an kare ba. Insha Allah idan NDC ya komo za mu yi wannan gota ne. Lokacin da za mu rubuta abin da muke kira manifesto, Chief Imam ya zo office na the executives in Ghana Muslim Council suka kawo muna takada. Wannan takada ana kira Muslim Manifesto. Cikin takada an rubuta kaya 14 wai mu yi kokari mu sa cikin manifesto mu, kamar in Allah ya so mu zo za mu yi wannan alkawali abubuwan da za mu yi ma musulmi a cikin wannan kaya 14. Idan yau ka bude NDC manifesto mun sa guda 12 na cikin manifesto. Amma in ka duba na danwaye mu MPP, wannan takadan da Chief Imam ya ba su biyu kede suka sa. Don shi kowa ya gana kamar su yi failing. Su yi failing su zo su kwashe kayan su. Don shi aimun na kore 7 December za mu jefa kuriya na president da na parliament. Akwai wurin suna karya wani party ya jefa kuriya yau sai wurin su jefa gobe karya. Ghana duka gaba daya 7 December za mu jefa kuriya. Don shi idan za ku yi zabe, idan ba ku takadan na ku dai duba takadan kun gani lema da aka cira su cikin hausa lema ko kun gani leman NDC. Idan kun gani wannan lema sai a doci tom gonti a sa cikin inkin nan sai a mende kan paper nan. Idan ka mende ka kare ka gani an ajiye tissue sai ka doci ka share gontin na da kyau. In ba ka ba, in gontin na bai bushe ba ka kama kuma za ka dunkule ya je taba wani wuri sai abin ga votin ka yi bata. Don shi ni ke saye ma NDC for presidential. Wannan kanina ne don shi ya zo jira bai buga kofa saboda gidan nashi ne. Don shi an kuma mutu ba shi wahalar da kuke shan duka abinda ke damun ku duka zai zo jira ne ya bude zai shiga daki ni da lodina ya ce to yanzu ya ce abinda ke damun mutanen Ayawaso North ke ga don shi karkowa ya zo ya lura ku kamar a jefa kuriya skirt and blouse. Ba mu so skirt and blouse. Ba mu so skirt and blouse. Saboda an za mu yi muku komi ya kamata mu je parliament, mu je mu anshi kudi wuri. Idan kun cire mutanen giwa sun cika parliament, mun je za mu nema kudi mu zo mu yi muka sun ce ba su ba mu. Don shi ba mu so skirt and blouse.
don shi idan ka jefa kuriya ka bai JM ya kamata ka jefa ka bai jaja yanzu don shi zan tai da hannunsa kowa ya gana kowa ya yi shaida kamar shi ke saya ma NDC gungiya a cikin Ayawaso nan. Don shi mun san dai lokacin zabi za a kawo kudi a kawo kaya idan an kawo don Allah ku karbi ku ci saboda kudin zufan ku kenan an sata kudin an sa karkashin gadonsu don shi an cire kudin karkashin gadon an kawo don Allah ku karbi ku ci amma za ku jefa kuriya ku jefa na gaskiya ne NDC don shi HAFIZ TV, unique every day.